record. Ka shiga gyara sosai, ka shiga gyara sosai. Na tambaya wa kaina, shin menene tausayi a so da ƙauna? Duba ki ga yanda sanki yayi mini, duk da na san kina sane. Ki kalli cikin idanuwana, na san za su zai. Wannan al'ajab na so ne da ƙauna, aiki na kiran ki ne. Da na faɗa ki ji, ki bani agaji, in daina rangaji, ki ɗan yi tsokaci. Ki bani ma'aji, ba zan can na gaji, ki kau da kwadiji, a so baya ji. Labarin zuciya ni za ki tambaya, abinda na kaji iya zarce duniya. Idan na waiwaya ko na sunkuya, amsar guda nake jikin zaman habibiya. Imana amsar guda nake jikin zaman habibiya. Da sanki na banu, a kanki na sanu, abinda ba ki so na yi ce in bar shi na hannu. Ki da sirri zai gano, ki damkan a hannu, shi zai fi min yawan sauki in bar maganganu. Ki zo ki da ni, so zai min lahani. Ki tausaya wa ruhi na, ki ce kina yi da ni. Bana ji ban gani, wa zai kula da ni? Dan ya zama sabanin ki to bar ni. Idan ya zama sabanin ki to a bar ni. Bana ji ban gani, wa zai kula da ni? Idan ya zama sabanin ki to a bar ni. Kula fici sai kin ce zanaci, har wanda zanacin kici tun da babu rikici. Ya za a yi in birge wacce nake so da ƙauna? Ya za a yi na ci kalamai na sun kaɗan ta fahimce ni, sannan ba hanya. Kalamai na sun kaɗan ta fahimce ni, sannan ba hanya. Na so ta so ni ne, ba guru babu laya, babu dake babu karya. Ni ba ni sanariya, ba don kwalliya ba, kuma ba don dukiya ba, ba don zantuka ba, kullum ta yi min maraba. Na san ki, na san ki, na san ki, na san ki, so na gaskiya ba yaudara ba. Na san ki, na san ki, na san ki, na san ki, so na gaskiya ba yaudara ba. Kauna ta yi tsiro, suna yin jiro, ki nazari samun sa'a ne san mai sanka. Ku tsimaye ma wannan karo na karo ne 2021 idan da tsayin rai. Allah ya kai mu 2021. Na fara soyayya. Sabuwar waka ce fa, ba yana nufin ni din ba. Kai ka tsufa ce. Ni na ga sabari. Idan